A yau za mu koya muku 'yan dabaru na typing a WhatsApp. Bari mu shiga gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa ga mu nan yanzu mun zo, sai manya za ka yi sai ka sa star da farko. Manya, kun ga ya zama manya ko kuma ma ba haka ba ma. Bari a yi dalla-dalla da kowa zai gani. Kun gani? Godiya ga Allah tun da yau fa Juma'a ne za mu gangara mu je mu gaida duk mutane. Yanzu kuma bari a yi sokake. Ka bar batun su wane da wane dan ba ruwanka. Lokaci yana yi ga ka je ka dan yi wanka, ka sa kaya masu kyau ka zarce makiyanka. Kar ka damu dun mai rintsi da masu sanka, ka dan yi fasta jawon Juma'a ba sai tsafta. Ka sa Allah a raina domin fa bani shakka. Godiya ga Rabbana nake dan ba ruwanku. Babu takama domin Ubangiji ya baku. Kuna girman kai ma ta yaya za a san waye ma za ya ji ku. Kun gan shi ma a soke? Sannan zai shirya komai na roƙi Rabbana ya bamu ko ina ya sa a ji mu can garin Abuja har Mina. Yanzu bari mu karkatacce. Shi kuma irin wannan abin da yake fitowa a space, ka yi space a Instagram a wajen username ɗinka shi. Kun ga mutum yadda ya karkace? To yanzu bari mu yi haɗi manya kuma sokaki. Za ku ga yadda zai yi. Bari dai ku yanzu dai ya yi manya, sai an saka yake shiga mai emoji. Kun ga yadda yi? To haka dai yadda ka ga dama haka za ka yi shi, yan dabaru ka haɗa wannan da wancan duk dai zai. Yau fa Juma'a ne iya sa muke salati. Ranar Juma'a ai bana fashin yin salati. Za ka je masallaci kar ka da datti, sannan bana son zuwa masallaci a datti. Za mu je ziyara ya Allah ka bada lada. Kar ka samu mutum masu aikin zo balada. Lilis ne ka ba mu gashi mun rubuta hadda. Ya ilahu ce mu kai ne za ka yafe mu gafu ayyukan mu. Kar ka manta ka suburbuɗa subscribe da Allah ba don halin mu ba.